menene matsayin ɗora hannu a kirji bayan dagowa daga ruku'i? na ga wasu suna yau su ba sa yi. babu shakka akwai sabanin fahimta. an san cewa yin qablu ko alwabu a ɗora hannu dama akan na hagu a kirji kafin ruku'i ya tabbata sunnar manzon Allah. bayan an dago daga ruku'i fa shin mutum zai sake mai da hannunsa? akwai sabanin fahimta a tsakanin malamai, kuma mafi saukin bayani shine duk wanda ka rike ka dace da sunnar manzon Allah. kada ka kushe ma wanda baya kama kirji idan ya dago daga ruku'i, kuma kar ka kushe ma wanda yake aikatawa da wanda baya aikatawa, wato kowannen su yana riko ne da fahimta wanda ake ganin bata saba ma sunnar manzon Allah ba. akwai littafin da ake kiransa qurratu uyunil musallin. qurratu uyunil musallin littafi ne da aka rubuta musamman akan bayanin sallah. littafin yana da muhimmanci. malamin ya yi ƙoƙarin yin adalci, ya ce wanda yake kama kirjinsa bayan ya ɗago daga ruku'i bai laifi ba, wanda baya kama kirjinsa bai laifi ba, kowannensu inda ya yi riko da wata hujja da yake ganin ita ce daidai.